Hi there, barkamu da wannan lokaci. Yau ina so in yi magana akan wani abu mai matukan amfani. Magana akan yadda ake koyon turanci. Waɗansu sukan ce turanci akwai wahala sosai. To sun ɗan yi gaskiya. Amma idan mun kasance muna magana da turanci akan daidai, za ka ji ko akwai ɗan karan daɗi. Bari in baku wani labari. Kamar ni ina ƙaramin yaro, na kasance yaro ne wanda samsam bai iya turanci ba. Sai turanci yana ban wahala, sai kuma magana na ban tsoro, don haka sai komai yana firgita ni. Amma da na fara sauraron labaru, idan ana ba da labari da turanci ake bayarwa, kuma na kasance ina yawan saurara waɗansu articles akan turanci, ma'ana maganan manya-manyan magabata, scientist ne masu kimiyya, suna kawo abubuwa na kimiyya da turanci, sai ya kasance kullum ina samun sabbin kalamai, kullum ina samun sabbin sentences, kuma ina ƙoƙarin ina ɗaukan wannan sabbin kalaman nake duba ma'anoninsu kuma in san yadda ake amfani da su. Waɗannan sabbin sentence da nake samu ina duba yaya ne ake fassara su, kuma yaya ni zan yi amfani da su a cikin rayuwana. Kawai sai tsoro na ya fara fecewa, ma'ana na fara jin bana jin tsoro. Ina iya yin magana nima da turanci, ina iya jin idan ana yin turanci, sai abubuwa ya zamto min da sauki. Kuma ku gwada hakan, insha Allahu za ku ga buɗi a cikin koyon turancinku. Ni ne naku dan uwa Aliyu Rilwanu, wanda yake ƙara mana turanci a yau da kullum. Yanzu kan bana jin tsoron yin turanci, don haka ina yin turanci na a gaban kowa, zan yi magana na a gaban kowa, ka yi turanci na mayar maka, kuma har Allah ya sa yanzu na bude aji na koyon turanci. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu, wannan shine karamin testimony da nake da shi a gurin koyon turanci. Da fatan kai ma turanci zai maka sauki a lokacin da kake sauraro. Ka dinga yawan sauraro, domin sauraro yana kawo abubuwa sabbi. Zauna mu koyi turanci, sai mu sake haduwa a wani video. Da fatan ka ilmantu kuma ka amfana da wannan video. Sai wani lokaci. Peace.